saboda ba kuɗin da zamu je mu siyi baki. Muna roƙo Allahu rabbana ka yo ɗauki. Shugaban ƙasa Buhari taimaka a gyara, yara maza da mata na kwana da yunwa. Duka arewa yau muna cikin masifa, ana kashe malamai a gurin wazifa. Wa'yan suna bara, wa'yan suna yawo a titi. An kashe mamana, an kashe kakata, iyalaina har da abokaina. Gashi hankali a tashe ko agun sana'a. Ubangiji nake roƙo ya bani sa'a, na sami 'yan kuɗi na ringa yin sana'a. Cikin sana'ar na ringa irga riba, addu'a nake a lamura na ringa da'a. Mu ringa girmama kowa mu kama sallah, mu kyala bokaye mu bar abin maye. Mu kama rabbutun da shi yasa muke raye, yarda ilahu ce ta sa muke ta numfashi. Gamunan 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 zuwa, gamunan zuwa, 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 zuwa, gamunan zuwa.